Kake tada hankalinki, za mu miki bayani a hankali kin ji? To ki bude fuskar taki mu. Ai ni kadai na shigo. Inna Allah gani. Ta kasa gane menene kaddararta, ta kasa gane menene dalilinta. Sai ka ce hotel haka ya mai da gidan naki? Wayyo aure na! Ana wani lissafin sai ga wani lissafin ya barke, a lissafinsa irin na linzamin doki ne, a wani lokacin kuma lissafinsa yakan balle ne ya kububuwa irin na mutanen daji. Wannan yaron da na je na saman neman magana, wato bai ji magana da na gaya ma ba kenan? To shikenan ke tashi ki je gidan zan same shi. Har yanzu mijinki bai daina wannan halin ba? Haka jiya ya tara kattai da ɗan mata, ba abin da suke shafa shi hayaki wannan falon. Ke muguwa, da baki san matar shi bace ba. Wayyo aure na! Ni ta tasu da ke. Kin je kina ta shafa gora. Ni fa babu fauda a fuskata, haka fuskata take. Menene dalilin gudunta da samari suke? Menene dalilinta da aurenta yake mutuwa? Menene dalilinta da ranar aurenta shine ranar bakin cikin ta? Wayyo aure na! Mashirin wannan shirin Jinnai da Sinafa. Labari da kuma tsarawa Isiya kuma ce. To kai, ko me sa kullun zaka magana sai kan bibi ne? Ka fito sosai ga mu ko baka da gaskiya ne? Wannan kwalliyar ba yadda za ki fita mutane kowa yana ganin ki. Wataƙila ma a je a haɗa karo. Ci gaban shirin Ibrahim Rawul. Dole ne sai mun saka ido a cikin mu'amalar al'ummar da suke shigowa cikin ba da umarni Mahmud Tantiri. Wayyo aure na! Ta buga lissafin masu doki, ta buga lissafin kofa ne, ta buga lissafin nata ya bata da baibayin cuyi ne. Buga dara irin na lissafi daban yake da kuma buga dara irin na tafin hannu. Wayyo aure na! An kwata ko kana da abin da zaka ci ne? An kwace ka. Kaga dan auru ka tabbata ya baka kudin ka ba. Bara na gaya ma. Duk garin nan ba wani mahaluci da ya isa ya hana ni abin da na ga dama a garin nan wallahi. Na san da cewa kun san abubuwa da suka faru a baya. Akwai yara guda uku da muka kama. Waɗannan yara da muka kama guda uku ana tuhumar su ne da laifin kisan kai. Tashin fulani. A raina ka zo ka dame ni ka samun hawan jini haka ne kada in faɗi mutu ba garwa ba dalili ba zai yiwu ba. Allah da Allah zai da min da abina, Allah zai shirya min gado da gaya min gado wannan zan ji.